Yaro baya shehu sai dai baban yaro. Yaro baya shehu sai dai baban yaro. Yaro baya shehu shehu. Yaro baya shehu sai dai baban yaro. Yaro baya shehu sai dai baban yaro. Yaro ba za ka iya ba aikin da yawa. Yaro baya shehu sai dai baban yaro. Yaro baya shehu sai dai baban yaro. Yaro ba za ka iya ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaro baya shehu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaro baya shehu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaro baya shehu. La ilaha illallah. Ahmadu ne ya ga wanta na kira ka sarki Allah bani yardarka. Baya shehu sai dai wani. Sulmulki ka agaje da ni din dan karami ne. Yaro baya shehu. Banda tsini banda dabara Allah kai ka sani sai dai baban yaro. To yau ma na zo Allah ka bani yardarka barhama zan waye ko mabudar dukkan sirri. Amma kan aikin yau ce zan gaida batudu. Yaro baya shehu. Yar gidan Muhammadu ta zaman isa uwar kauni. Yaro baya shehu. Lafiya da kyau ya sirrin cikin baki da alu. Baya shehu kun magani na lokaci kaina ya dara wuce mun da bari saboda manzon Allah umma. Yaro baya shehu. Yes. Shakti jani waliyin Allah sarkin su gudu. Yaro baya shehu. Na gausin zamani shehu in ya tsaska su gudu. Sai dai baban yaro. Lafiya da kyau dogo sharifi jinin Ahmad Balaraban asali labbai ka jinin Haidar. Sai ya da Amina ya zan yi babu kewu ma. Yaro baya shehu. Yanki ne ya nuna mana rabbu ka digi na sama. Yaro baya shehu. Ni na ki ne umma. Yaro baya shehu. Mai yabon ku ne umma. Yaro baya shehu. Assalamu alaikum ala ummun manzon Allah na tawo ki dube mu saboda martabar danki. Ummatan manzon Allah. To mu je zuwa gwaska shehu baya da kare. Yaro baya shehu. Makiyin ka kowa ai kan uban shi zan sare. Sai dai baban yaro. Dukkan wuya zan jure. Yaro baya shehu. Kan lamarin da kare. Sai dai baban yaro. Kai ko ba baya kaula ba ta yaro. Baban ma sai ya dafe ku gane zancen mu. Nan fa kirga fili ga mai doke su kuwa. Yaro baya shehu. Dan shehu maganin mutuwa. Yaro baya shehu. Ga zaki ga kiwa. Yaro baya shehu. Wai to ya aka kaya. Yaro baya shehu. La ilaha illallah aikin sai dai shehun kai maza wuya ni ba za ta sani in juya. Yes. Halara ka yi girgiza yaro je ka gidanku. Yaro baya shehu. Tattaka a hankali jagoran sati ku. Sai dai baban yaro. Garkuwa ga Jibrima. Yaro baya shehu. Shewa karfafa kima. Hey yo ladies and gentlemen, sunana Miki the Viper. Ina tare da Sound Killer DJ MK Yarima Sauti. Eh shehu na ji zancen ka amini a abin da yawa. Nai ta fakuri sai na ga babu inda yayi biyuwa. Kai aikin tabbas da yawa. Kai ne mai da kuwa. Eh salliman taslam wa illa ya baramu. Da kira ga gausil asali ya duba halu. Ba wani waye shehu kai ka tube mu. Kai ka share kukan mu kuma ka share kukan su. Mun riga mun bi ku. Ya zaga doku. Alfa gausi. Shehu arifin laki. Wanda kan mu ba in yaji maganin miyagu ne. Hazubin ka ta ishe mu mai tada madaje ne. Ga ka faka zan duka. In yas kai ya duka. Wati lusi bara mu sha'ani a kai na tige inda babu kai in yal zaki ma waye zuwa. Wallahi shi ka salati Allah kai wa ba zara. Sai da sahabu rabba ka samu lambu. Shehu Isa namu. Kana ba gurin mu. Zakin maki ne tare da autan auta. Shehu a gyara zaman mu. Shehu a duba fitar mu. Allah la ilaha illallah. Huwa la la Allah. Ya la ya la Allah. Allah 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 Allah. Allah la la Allah. Huwa la la. Ya la ya la Allah. Allah la la la. Ya la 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 la. Huwa la. Kana ji gaskiya fa ka burge sosai fa. Mana